sai aka juyo abu. To haka yanzu nan da shekara 20 yayin da za a dinga haihuwa ƴaƴan fati, ai garin nan daban tsoro. ƴaƴan fati ba sunansu ƴaƴan fati, uba mai rawa mata mai rawa, ba kunya ba tsoron Allah, sirka ba ta kunya, shi ma sirki ba ya kunya. To haka wannan babu alkhairi a ciki, da kan muke ruguza tarbiyya saboda ba mu kula da tsarin Allah ba. To lallai idan muna so mu gyara ƙasar nan, mu gyara, mu kula da addini, mu kula da haƙƙin talaka, mu kula da haƙƙin ƙasa. Ƙasar nan tana da haƙƙi ita ma, a baka shugabanci ka tabbatar da abin da Allah yake so a tabbatar a ban ƙasa. To wallahi sai mun samu ƴaƴa na albarka, ƴaƴa wanda aka tofe su da bismillah da salatin annabi, ba ƴaƴan da aka tofe su da disco ba, tun kan su zo an tofe hanyar fitowar su da disco da fati. To wallahi akwai hadari idan aka samu irin suka ce sun ban musulunci ma ba mamaki, ko daga yadda aka gina su, ga yadda aka samu iyayensu. To Allah ya gyara mana. A cikin fa'ida na wannan hadisi a gurguje, ana son lallai musulmi ya zama cikin kutla wahida, unification, haɗa kai. Lallai kada a bar al'ummar musulmi. Yadullahi ma'al jama'a, hannun Allah ya tarar da jama'a. Wan shadda fi nar, duk wanda ke ga jama'a musulmi koma gefe to ya shiga wuta, ya fada cikin wuta. Ba a so mutum ya kirkiro nasa addinin, ba addinin Allah bane, addinin Allah na jama'a ne. Addinin Allah na jama'a ne. To a gurguje wannan shine game da wannan hadisi. Akwai lokaci ko? Na'am. Hadisi na gaba shine hadithul khamis ashar an Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut wa man kana yu'minu billahi wal akhir falyukrim jarah wa man kana yu'minu billahi wal akhir falyukrim dayfa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Malam yace al-hadith al-khamis ashar, hadisi na 15 an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, sallam yace man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda imani da Allah dan tashi alkiyama, falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗi alheri ko ya shiru. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda imani da Allah da na ƙarshe, falyukrim jarahu, lallai ya karrama, ya mutunta makwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda imani da Allah dan tashin alkiyama ranar ƙarshe, falyukrim dayfahu, lallai ya karrama, ya mutunta bakonsa. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba 6175 da lamba ta 6805, sannan 6308. Imam Muslim ya rawaito hadisi mai lamba 47. Idan muka zo bayani game da sharhin wannan hadisi, mala ce an Abi Huraira, daga Abu Huraira shine Abdurrahman bin Sakhr Dausi, nan ma ba ambaci sunansa ba saboda an san wane ne shi, radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi. An ce anhu ba a ce anhu ma ba saboda mahaifinsa ba musulmi bane. Annabi sallallahu alaihi wasallama, bakin Allah ya tsada mutane suka tabbata a gare shi, kala yace man kana yu'minu, man shar'iyya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. To yu'minu billahi shine fi'lu shart, fi'li aiki na sharadi. Falyaqul khairan, falyaqul jumlar fa da abin ta shiga ciki shine jawabin shart. Wato duk wanda imani da Allah ran tashi alkiyama, falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Malamai suka ce mafhumu shart, abin da sharadin yake nufi, duk wanda baya faɗin alheri, duk wanda baya yin shiru a lokacin da ake so ya shiru, to bai imani da Allah da manzansa. Sai suka ce to amma mafhumu shart anan da'ifi ne, mai rauni. Amma me ake nufi? Babu kamalul iman, kamala ce ta imani babu. Allah ga misali, me kamala? Dan ba da typical example dan mutum ya gane kamala. Mutum ne fes dan kyakkyawa da shi, dan kyakkyawa, sai ya wanka, da ya wanka sai sa wando ya fito waje, babu riga, ba hula, ba takalmi. Gashi da ya wanka ya shafa mai ya taje gashi, amma ya fito babu riga sai wando. Sai ka ce wannan babu kamala. Kamar da mutanen da suke yi,
da wani shekara wajen 50 abin da ya sama, sai mutum ya sa babbar riga babu ya ciki babu wando ya fito cikin gari washen iska yake. to haka wani daren da aka irin wanda aka ce an zo aka ce a ɗaurin aure, an zo ɗaurin aure ashe bai sa wando ba, sai ya baje babbar rigar aka zuba goro da alawa ya yi haka, aka ce rufe ya ce ai ya bayar to haka babu kamala. to idan aka ce kamala roman kamar mutum a yi masa miya babu gishiri ba magi babu kayan kanshi kawai haka take, aka zuba tattasai tumatir, in yaji ne shi zai san yadda, babu kamala, babu nama babu kaji babu yan shila, ai wannan abinci dai bai ba. to haga imanin da Allah haga babu wato wani kurjini, babu wata daraja da yace ya imani da ran tashi alkiyama kawai ta yi gangan ne ya faɗa, amma bai imani na hakika ba. to da imanin wato me zai faɗi alkhairi, sannan zai shiru. faɗinsa khairan nan kala biyu ne, akwai alkhairi wanda khairan wato fil maqal akan magana, katin alqur'ani, zikiri, salatin annabi, tasbihi, makamantansu, wa'azi, al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, umarni da kyakkyawa da hani ga abin da bashi da kyau, wannan khairan ne, to da abin zai amfane shi. akwai abin da kuma in ka faɗe shi alkhairi ne amma ba a karan kanka ba, sai daga wani kai wani addu'a ka bashi kalma ta ƙarfafa zuciya, kalma ta ƙarfafa gwiwa, aikin da yake, sana'ar da yake, makarantar da yake, neman ilimin da yake, addinin da yake, yana so ya zama mutumin arziki, ka ce kwarai insha Allah wannan halinka ne za ka iya. mutum ya faɗi ka cicciɓa shi, ka ɗaga shi, wannan zai kawo mai mawadda da soyayya da ulfa da haɗin kai da fahimtar juna. ga wannan alkhairi ne amma kuma ya kasance a me ga amfanin wani. yasa mana ana sallama yake cewa falaqul khairan, nan ba a iyakance maka ba, duk abin da hankali da urf al'ada ta ce khairan ne to rike shi alkhairi. ko da alkhairin nan duniya iri ɗaya ne. yanzu na zo gidanka ka haɗo min farfesun ɗawisu, sai na ce ba alheri ba ne? alheri ne. duk wanda ka ɗauko ɗan ja ɗan baƙi ɗan kore jajayen nan masu dogayen wuya, turawa balarabe ɗan china ka ɗauka ce ka bashi, alheri ne. duk alheri ɗaya ke, haka ma aka sansa ɗaya ke. in ka muzanta mutum kai masa shari, kowa ya san shari ɗaya ne. to yasa aka ce khairan, wanda za ka iya. sau da wanda za ka iya ne ba zan iya ba. alga misali, idan na zo gidanka ka samu talotalo ka yanka, ni ta ka zo gidana ko ta tabara ba ka samu ba, yadda in so muka lemo da biskit, wani ya bata rai ya ba ka samu sai in so muka lemo da biskit ka ci, shi na wanda zan iya. to haka ba za a ce tunda wannan ya alkhairi babba ba, ya yanka dan maraki, ya yanka rago saboda baƙo ya zo masa, ya mutunta shi, a ce ne ko dole sai nayi. a khairan wanda za ka iya. aul yasmut, ko ya shiru. malamai suka ce in ka zo za ka faɗi magana, kai zuciya ta ce a kada ka faɗa. duk inda za ka faɗi magana ka ji zuciya ta yi haka to kada ka yi, saboda shirin ya fi alkhairi. amma wajen faɗin gaskiya in ba ta more ba ne, to nan kar ka ji maganar ra'ayinka, kar ka ji maganar zuciyarka, ka faɗi gaskiya, saboda gaskiya mai ce alkhairi ce. aka ce aul yasmut, ko ya shiru, saboda su ake ka faɗi alkhairi. to kuma wa'azi, umarni da abu mai kyau da hani abin da ba da kyau, alkhairi ne. waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. abin da ake so kenan, wannan abu ne na alkhairi, alkhairiyya. yasa muka zama al'umma mai alkhairi, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas. saboda wannan al'amari da muke na da'awa na nasihan ceceniya, wanda al'amari na da'awa ba sai ka zama babban malami ba, ko ka bar gemu mai tsawo, ko ka tara katar rawani. almuhim ballighu anni walau aya ka sani ka zama malami akan ta. masu malamai suka ce fadin sa man kana min billahi wal yawmil akhir, wato wani uslubi ne na igra, na jawo hankali. aka faɗa mutum abin da yake so ya dace da shi. imani da Allah, waye ba san imani da Allah?
imani da tashin alkiyama wa baya so dace gobe a cewa ne shiga aljanna udkhuluha bi salam udkhuluha bi salamin aminin wa baya so wannan alkhairi ne babba. asali mai ji a hankalin sahabbai saboda me an bashi mai jawami'ul kalim, kalmomi wanda suke gajerarru masu ma'ana mai faɗi. sannan yace wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda yallai da gaskiya imani da Allah da na ƙarshe da na gobe kiyama falyukrim jarahu, lallai ya mutunta wanda yake makwabcinsa. al-ikram anan an bashi abu da shi ma kamar aka bar alkhairi abu ne. duk abin da zaka kyautata masa na daga aiki, na daga magana, na daga hannu ya bayar, kai ikrami ne. na gina gida ya tsokane wa makwabta gidansu, ina taga ina hango gidanku, wannan ba daɗi, ban yi ba. na fito da kwata ina zubar da ita kofar gidanka, ban yi ba. katanga ka bata da kwari na jingina katanga ta a cikin taga don taka ta ruguje, ban yi ba. to lallai mutum ya karrama ya mutunta duk abin da lafazin karamci zai bayar, murmushi, hashen bashen, kalma da dada, assalamu alaikum, addu'a, fata nagari, kula da iyalansa. ya daga cikin wato alkaba'ir, manya-manyan zinabai. mutum an yi zini bi khalilati jarihi, mutum ya zina da matan makwabcinsa. saboda matan makwabcinka kai za ka kare ta ma, kai za ka kula da ita, kada wani abin cuce ta, sai ka zance kuma kai ne farko mai cin amana. ga irin wannan hadari ne babba. jaruhu, wane ne jar makwabci? wani suka ce wanda gidanka yake jikin gidansa. to amma yazo a cikin hadisi kamar da Imam Bukhari ya to a cikin al-Adab al-Mufrad cewa gida 40, gidaje 40 dama, gida 40 hagu. wasu malamai suke cewa gidan da a zamanin ake sallam gida ne dan karami, in kai haka 1 2 3 ka kure, in kai haka 1 2 3 ka kure, to ka sai ka gidaje 40 ba nisa. amma yanzu da ake hanshakan gidaje 100 by 100 ko 150 by 150, tankaman gidaje da katangasu, sannan shi wannan daga nan ya yi haka, in ka sake mika gida 5 sai ka je bakin dogo. to haka gida 40 nawa za ka kirga, sai ka je tudun wada baka samu gida 40 ba. to amma wasu malamai suka ce lallai mutum ya kwatanta, ya kula ya gani, ya ga yadda zai iya, lallai mutum ya karrama makwabtansa. sannan saboda karrama makwabci, na sallallahu cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la ya'manu jaruhu bawa'iqa, mutumin da makwabcinsa ba iya samun wato amintuwa ga irin sharrinsa da irin bala'ansa ko bakinsa ko idansa. lallai jaranka makwabcinka mutum ya kula, mutum ya kula. kada a dafa miya mai kanshi yana ji gidansa babu komai, kada a yi wannan. lallai idan an yi a kai masa wani abu. ‘ya'yanka fes-fes su kuma ‘ya'yansu duku nono, ɗan kokari ka ɗanɗanka ‘ya'yan wani abu ko da sau ɗaya a shekara. kai gidanka bajau, baya tsoron hadari, baya tsoron damina, baya tsoron iska. shi kuma gidansa kullum damina ta zo ya dinga addu'a Allahumma hawalina wala alaina, ya Allah ya Allah, addu'a ake hankalin sa a tashi sai haddare nan ya wuce. shi kuma gidansa an yi masa irin gidajen nan na zamani masu wuya mana, wani wuya kaga ya haka da wani roof, Chinese roof mana, wanda za ka yi tsalle a kai ba zai fashe ba. to haka irin wannan baya daga cikin wato karrama suraminti biyu, karrama jar. ya ce wa man kana min billahi wal akhir falyukrim dhayfahu, lalle wanda ya imani da Allah da na gobe kiyama falyukrim dhayfahu, wato ya karrama dhayf din sa. wane ne dhayf? shine bako. shi bako shine wanda ba shi da gida anan, ya bar gidansa da iyalansa, ya bar masoyansa. me yasa aka ce a karrama shi? ya taho cikin azaba, saboda tafiya safar qit'atu min al'azab, yanki ne na azaba. ya bar su bai san da zai koma ya tar da su ba, sannan bai sani ta yi zai koma ko ba zai koma ba. bukatarsa da ta kawo shi nan ta yi zai samu ko bai samu ba. yana bukatar ma'awa, yana bukatar mazauni inda za a kare mutuncinsa, ya samu abinci ya ci, ya samu hutu. to karam falyukrim an bashi a buɗe, an bashi a buɗe.
yadda za ka karrama a ce karamci ne ka yi ba. Karama ta farko ranar farko wajiba ce, amma ranar ta biyu ta uku wannan mustahabba ce. Lallai na farkon bako ya zo gidanka, lallai zaunar da shi, ka bashi matashi, ka bashi abinci, ka nuna masa hanyar banɗaki. Duk lokacin abinci a bashi. In ma abincinka ba sau uku ba ne, sau hudu ne, shi ma a bashi sau hudu. In abincinka sau biyar ne, akwai wanda sau biyar suke cin abinci a gida. Sau biyar. Haka Allah ya ba su. Fadlullahi yuti man yasha. Kuma in Allah baka wannan ci, wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith ka ce ka gode wa Allah. In uku ne kuma sai kai uku. In biyu ne ka ci biyu ka yi haƙuri. Haka Allah yi. To lallai wanda yake dhaif a karrama shi, a bashi abinci, taron bayan kwana uku sai ga masa to yau ne karshen ziyafa. To in za ka tafi kuma shikenan, kada a takura wa iyali ko. Wannan gaskiya ce. Kaga wani ya ji daɗin zama sai ya ce zai sati ɗaya. A sati ɗaya takura. Shi sa wani garin ba su da gidan, ba sa saukar baki a gidansu. Ce wallahi ba muhalli ga hotel sai a kashe tahir ko nema ko ina hotel anan alal misali. Shikenan hotel akwai abinci mai kyau. To ya halatta idan mutum ya zo gidanka babu masauki, ka ce wallahi gidana ba masauki, ba na saukar baki. Ko da a takure miki. Ɗakin matata zan kai ka ko ɗaki na. Ko na kai ka soro ka ce na kai ka soro. Ba mutunta. To amma ga kuɗi mu je hotel kaza a sauke ka ci. Shikenan. Ya ka ce ka kewa lokaci a dan gaisa da shi, to wannan babu laifi in ji malamai. Sannan daga cikin karrama dhaif suka ce kalma da dada da fata na gari da addu'a ta gari. To cin fa'ida na wannan hadisi ya nuna mana abin da za mu samu daraja ta imani, mu karfafa imaninmu na tashi alƙiyama shine faɗin alkhairi, mai shiru a inda ya dace mai shiru, mai magana a inda ya dace mai magana. Sannan karrama makwabci daga cikin imani da Allah da kuma imani na tashi alƙiyama, karrama bako. Kai wannan hadisi ya koya mana cewa lallai mutum ya kasance mai bayarwa. Kar ka zama kullum kai za a baka, kullum ne za a karanci, a ka zama kai ma kana cikin masu bayarwa. Wannan hadisi ya nuna mana yadda mutum zai rayu ba tare da matsantawa kai ba. Inda karamci nan ba a ce kuɗi kaza ba, ba a ce tufafi kaza ba, ba a ce abinci akwashi kwanuka kaza ba ko farantai kaza. A abu da aka bashi saukin addinin musulunci. Hada aljihunka daban, aljihuna daban, fahimta ta daban, taka daban, ƙarfin kowa daban. Wannan hadisi ya nuna mana yadda mutum zai kare mutuncin bakinsa. Sau da Mu'adh bin Jabal a wajen sallam yake cewa ya musulunci ya ce kuffa alaika hadha kame harshenka, ya ce ana anu akhaduna ma taqulu alsinatuna, shin Allah zai kawo da abinda harasan mu suke faɗa? Zai ce takilatka ummuka ya Mu'adh, ya ce babu ka tare rashinka in har baka gane wannan abu ba. Ya ce wani abu ne ya kubbun nasi fin nari ala wujuhihim ko ala manakhirihim illa hasadu alsinatihim, wace wani abu ne ke kifa mutane a cikin wutar jahannama akan fuskokin su ko akan hancin su illa abinda harasin suke faɗa. Ba wani abin da zai kai mutum jahannama lokaci ɗaya kai tsaye, autarwa da 70 kharifa, shekara 70 zai a ƙasan jahannama saboda harshensa, harshe. To aka ce aul yasmut, kai shiru. Kisa suke cewa mutumin da baya yawan maganganu ya fi zama ma'amun, amintacce ga barin masifu da bala'i. Mutum da ke sakin bakinsa wata nan zai ja kalmar da ta dawo kansa, saboda sakin ta aiki. In ta fita kuma baka dawo ke kalma na fasa dawo, an taɓa yin haka ka sake ta, to kan ka sake ta din ake so ka rike ta. Wannan hadisi ya nuna mana har ila yau yadda mutum zai zauna da makwabcinsa lafiya, ya zauna da bako lafiya. Wannan shine wato yan uwantaka ta musulunci, yan uwantaka ta zamantakewa na musulunci ya tabbatar da ita, wanda shine abin da ake so a gani a cikin al'ummar musulmi, a cikin society din. Wannan hadisi a ƙarshe ya nuna mana hanyar da za mu ƙarfafa imaninmu da mu'amala. Da mu'amala, kaga ba sallah aka ce ba qiyamul layl aka ce ba azumi ba, abu ne mu'amala. Maganar nan ko na faɗa ko na shiru mu'amala ce. Ka zo gidana baƙo na mutunta ka, mu'amala ce. Sannan makwabci na da kyauta masa, mu'amala ce. Ba ibada bace, ba sallah ba azumi ba da zakka ko aikin haji. To haka ashe mu'amala ta kai mutum aljanna, da karfafa imaninsa da sa kuma tabbatar da yadda su ga ran tashi alƙiyama. Hakika ran tashi alƙiyama rana ce wacce take mai hadarin gaske.
wanda anan ake shirya mata anan duniya. Duk wanda yake so samu ya shirya mata anan, in mutum bai shirya ba to la ta sa'ata mandam, lokacin nadama wato ya wuce. Mutum ya gyara tun daga nan. Allah ka sa mu gyara rayuwarmu, mu gyara addininmu. Allah ka kare mutuncinmu, ka kare al'auranmu, ka kare dukiyarmu, ka kare iliminmu, ka kare imaninmu. Hakika wannan zamani akwai kalubale kala-kala. Nan da nan sai a taba imaninka, nan da nan sai a taba imaninka je na shikin, ina karkarwa kaman babu shi. Subhanallah. Wannan tabahu wannan Allah ya mu da ita. Wallahi sai ga mutum imanin yana haka, ina shikin ba, saboda kawai malam kuɗi kake so. Aka bar labari wasu mutane suna tafiya a wani gari ta bayan wani banki, ban fata wajen baka da a gane wani kewa gobe. Da sa wajen karfe 7 sai suka kuɗi a gefen kwalbati, kuɗaɗe ba dan a caɓa ne, dan a caɓa sai ya caɓa. Suka sauka suka kwashi, suka tsaki nasu rabon, suna cikin yin wani suka zo suka tafi. A shari'a me kamata a yi? A sanar, bai kamata ka ci ba. To amma yanzu ka gaya mutane a cikin 100 da Allah kashe 100, wane ne zai ga wannan kudin ya kyale? Yace inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Ce wannan arzikin mu ne Allah ka mana shi. Yace wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. To daga shi na mun gani a filin. To haka wannan shi da taba imanin mutum. Mulki a cewa ne zaka zama gwamna, zaka zama sanata, zaka yi kaza, zaka yi. To amma fa sai ka je wajen malam an yanka wani zakara mai ido daya. Zakara mai ido daya, aka samu zakara mai ido daya, hadari ne, ya taba shirka. Ko jama'a mana da kayan magana Allahu akbar, ko ka tana da alaza mana sun dauke abincin gidanka gaba ki da, sun dauke maka tufafi. Akwai malaman da aka dauke musu irin wannan. Akwai sarakunan da sarkin duk shekara mota ake kawa, irin motar nan daf da shaddoji mana a ta saukewa, buhun shinkafa. To nan jama'u ya shi aka basu, suka tare suka ce malam wa'azi akan kaza ka daina. Ci a guje mun je mun daina. Ba ga wannan hadari ne. To lalle mutum ya kokari ya dinga roƙon Allah kare addininsa da imaninsa. Kada mutum ya sa, kada Allah ka sa wannan rayuwar ba komai ba a cikin cokali ta sa kai hasara addini da mutunci da imani. Allah kare addinin mu. Aqulu qawli hadha wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.